qal yace yuqra'u fil witr suratayn, yana daga sunna a karanta sura biyu a wutiri. fa zakarahuma ya kawo su, suratul hafdi da suratul khali'i. yana daga sunna karanta su a wutiri. ka karanta fatiha mai kwan kai karanta wata daga surori, karanta Allahumma inna na'buduka, Allahumma inna nasta'inuka, suratul hafdi da suratul khali'i. abu ne abun so, mustahabbi ne, hadisi kuma sahihi ne. to in ba dan qur'ani bane su ya za a sallah da su. wannan kuma an nake kawa jalaluddin ne, ina kawo muku dalilin da yasa ya zuba sharuɗa ya kafi kai, amma da yake akwai ƙwarewa bai hada rigimar buɗe ba, sai kai wancan sharuɗan wani babi ya tafi can wani waje kai wannan bayanan ni na ɗauko na hada na ce to ga abin da yasa ka ƙarfafa wancan sharuɗin ka zafafa shi. a iya fahimta ta wallahu ala wa alam. ya Allah, Allahumma amin. ana jina wato shi tari zai wuya, wannan tari in dai ba rubutu na gawa wannan dina rubutu ba zai yi wa AC ba. kun kyauta da kuka samun AC, duk da ka samun mura, amma kuma ta kyauta domin wata illa sai rubutun nan wani lokacin ana fashi yin da gari yake tartarari. idan na fito binciken littafi kan koyawa dan akurkin da aka sa AC na cike sharkaf da gudu nake koma an ji zan kyafi, ina tiltil ina rubutu in ce ba zan kashe ki ba, aka za a ina tarin ina rubutun, domin babu tarin rubutun ba zai yi ba. Allahumma amin. kuma Allah zai sa bayan mun gama karatun nan mutane su yi hikimar su amsa abin da na neman nan na a bari in ci gaba da rubutun nan, domin ne a hakan nan saboda wanke ba su nake karatu rubutun, yanzu abin da zan rubuta gobe a yau nake fitar da shi da dare. to sai in ga mas'ala ga ta na ga al'amura ƙarƙashinta da ta suna buƙatar tsifa, amma ba lokaci sai in haƙura a wuce. to amma da ba a haɗa tafiyar da aikin ba, a wani lokaci daban nake rubutun, ai za a samu a cikin muƙaddimar na al'amura da za su zama muhimmai ba kankana ba, don na bar abubuwan da na gabar nasu ya zama dole saboda ba lokaci. saɓanin da a ce ba a haɗa karatun da ba su lokaci ɗaya ba, kai ba su da daddare, kai rubutu da rana, ka karanta shi da daddare, gobe kai samu aikin jami. to da haka maganin abin yadda za a fi cin ribar wannan aikin da kuka matsa min da cizgunawar masu matsawa da masu matsalamba. yau alhamdulillah suka tura mu kan turba akan maganar haƙƙin 'ya'yan ma'aiki, aka fara fito da irin abubuwan da ya kamata al'umma su sani game da su, kuma gashi yanzu alƙur'ani shi ma an zo gun. duk da shi abin takaicin ban ji ana tanka ba, ni kuma ba na son in ji shirin nan ba na jin daɗi. kuma ku tara ko a kuttu aka yi tari kan wannan karatuttukan da nake, ku sa maza na'ura ku ɗauko ku kawo mu. ko a kuttu kuka fahimci mutum ba kaki yake ba wannan magana ke tauna, ku yi dabara ku jefa na'ura cikin kuttun ku ɗauko min me ke cewa. saboda idan arada Allahu nashra fadilatin uwiyat ataha laha lisan hasudi, harshen mahassadi shine mabudin taskar Allah. da harshen mahassada Allah ke kwance salkar da take taska. in ba sa wannan tsitsi din ba za abubuwan ba za su faɗaɗa, hasken ya yaɗu, kuma a daɗa tono ilman jazakallahu khairan, ilmai su daɗa fitowa ba. laula ishti'alun nari fi ma jawarat
ma fa haɗiban arfu na shirul udi don haka da uhun ya takallamu fa inna fi kalamihim manafi' da'ul aqlama taktubu ma tasha'u wala ta'isu fa inna lana dawa'u. haka mai baiti yace amma ni zan ƙara mai in ce kuma da'ul afwaha tanqu ma tasha'u wala ta'isu fa inna lana dawa'u. in dai cuta da magani ai ba a tsoranta, cutar da ake tsoro mara magani ko wadda ba a san yadda za a yi maganin ba, koda da maganin amma ya zama ga magani kuma an san ya za a yi maganin to mara ba. Ya jama'a na'am to Allah ya sa Allah ya sa saboda ma'aiki mai karɓar musulunci to ta ce ashhadu, an ce akwai mai karɓar musulunci a gurin mata, ta ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. sai ai mata karashin bayanai mu kuma mu ci gaba da muqaddimar jawhul fara. amin. su ya ci gaba da kawo riwaya daga Muhammad ibn Nasr hayyo daga Khasif kala yace sa'altu da ibn Abi Rabah, na tambayi da ibn Abi Rabah ayyu shay'in aqulu fil qunut, me zan faɗa qunuti? kala sai Abu yace hataini surataini allataini fi qira'ati ubayyin, waɗannan surori guda biyu wanda suke cikin qira'ar Ubayyu dan Ka'abu, kenan yana tabbatar da cewa surori ne a da'u ibn Abi Rabah, yana kuma tabbatar da cewa suna cikin mushafin Ubayyu ibn Ka'ab. abu biyu ne nan a magana ɗaya, da farko tabbatar su surori, na biyu tabbatar su cikin mushafin Ubayyu ibn Ka'ab. wannan ita ce riwayar Khasif daga Dawud ibn Abi Rabah. sai hadisin Hasan al-Basri, qala Hasan al-Basri yace nabda'u fil qunuti bis suratayn, in da mu karanta kunuti muna farawa da surori biyu sai ambace su, summa nad'u al-kufari, bayan nan kuma muke addu'a kan kafirai wanda suka zalunce mu. kun ga shi ma Hasan al-Basri yana ce musu ne surori. anan Suyudi yake faɗa fi bidayati ba da laka alaihi, farkon babin da yayi wannan jazakallahu khairan maganganu a ciki, wanda ya kira shi da sunan ma warada fi suratul khal'i wal hafdi, sunan fasalin kenan abinda yazo na riwaya akan surori biyu khal'u da hafdu cikin ad-durrul mansur. ad-durr al-mansur qala ibn durais, sai da ce ibn durais ya faɗa cikin fadailul qur'ani nasa, akhbarana musa ibn isma'il anba'ana hammad qala qara'na fi mushaf ubay ibn ka'b. hammad yace mun karanta cikin mushafin ubay ibn ka'b, na daga cikin surorin da ya tabbatar sai karanta suratul hafdi da suratul khal'i. ya ci gaba da cewa wa akhraj ibn durais an abdullah ibn abdurrahman an abi qala, sai ya ce ibn durais ya rawaito daga abdullahi ibn abdurrahman daga babansa ya ce fi mushafi ibn abbas, ya zo a mushafin abdullahi ibn abbas qira'atu ubayy wa abi musa, qira'ar ubayy da qira'ar abu musa a cikin mushaf na abdullahi ibn abbas. kun ga uku kenan. na'am, masu karɓar musulunci. to masu karɓar musulunci wanne ne a ciki? su hudu duka. ɗayan kuma da matarsa, shi wannan kofa ne ma.
to da ya ji ɗan uwansa zai taho nan ya karɓa na ce to da ka shi yanzu nan ya masha Allah ya zo ya karɓi su karɓi musulunci jama'a ga mutum hudu sun zo su karɓi musulunci ɗaya a cikinsu ya zo da mai ɗakinsa to da ka gaba ɗayansu su yi niyyar da ƴaƴansu su yi niyya ta shiga musulunci zan laƙana musu kalma ku ce ashhadu bismillah ku ce ashhadu ba sai sun tashi ba ko a zaune sai su karɓa su faɗa sun faɗa Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sai a ci gaba da musu bayani a hankali su san addini da bayanan abin da yake kansu na addini da shari'ar Allah Allah ya karba musu ya karba mana baki daya sunaye iyaka ne ita ma kamata ta sa mata suna ita Abdul Kabir masha Allah al-Kabir al-Muta'al da kyau na'am to sunanka Abdul Kabir daga yau Muhammad masha Allah daga yau sunanka Muhammad al-Amin masha Allah ni'mal asma madalla da sunaye to Jibril shi kuma karamin masha Allah Allah ta'ala kai mana albarkar masu wannan sunaye ita macen kuma ba Zainab masha Allah to alhamdulillah ya Allah ka rika ya Allah ka yi musu albarka a cikin wannan addini da suka shigo kai mana baki daya ka sa da mu da su ya zama dalilin tsiran mu a duniya da rabautar mu a lahira saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am to kun ji abinda wannan riwaya take faɗa yake cewa ya karanta mana a cikin musafin ubayyu fa zakarahu ma ambace su a wannan riwayar kuma ibn abbas a musafinsa ya ciro qira'ar ubay bin ka'ab da qira'ar abdullah bin mas'ud a musafin abdullah bin abbas to a ciki kuma a wannan musafin abdullah bin mas'ud daga waɗannan sahabbai biyu duka ya rubuta bismillahir rahmanir rahim Allahumma inna nasta'inuka zuwa ƙarshe bismillahir rahmanir rahim Allahumma inna na'buduka zuwa ƙarshe shi ma wannan ibnu Durais da isnadi kyakkyawa ya tabbatar da shi a musafin Abdullahi ibnu Abbas duka wannan kuma su yi yake kawa sannan yace wa fi mushaf hujr ibn Adi al-Kindi ya zo a musaf na ash-shahid sayyidina hujr shi ma a musafinsa Allahumma inna nasta'inuka da Allahumma inna na'buduka zuwa ƙarshen surori guda biyu wa kharaja Abu Hasan al-Qattan Suyuti yace Abu Hasan al-Qattan ya fitar cikin al-Mudawwalat littafin sani an aba nabni abi iyash daga aban dan abi iyash kana yace sa'altu anas ibn malik anil kalam fil qunut na tambayi anas ibn malik akan al-qunuti fa qala yace allahumma inna nasta'inuka zuwa karshen surori guda biyu thumma qala anas sannan anas ibn malik yace wallahi in unzilata illa minas sama wallahi ba daga ko ina aka saukar da su ba sai daga sama wallahi daga sama aka saukar da su saukakku ne daga sama kenan ayoyi a surori na alkur'ani da rantsuwa a nasu bin malik yake gaya wa abani bin abi iyash siyudi ya ce muhammad bin nasar ya ruwaito da'awi ya ruwaito daga abdullahi ibn abbas cewa ibn umar ko umar ibn khattab radiyallahu kana yaqnutu bi suratayn ya kasance shi ma
yana kunuti da waɗannan surori guda biyu da lafazin surori sai karanta su Allahumma iyyaka na'budu zuwa ƙarshe fara da hafdu sannan khal'u sannan kuma cewa Muhammad ibn Nasr